Assalamu alaikum ma'abota sauraron mu a wannan gidan. Barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke ya hakurin kasancewa tare da mu? A yau cikin shirin mu mun zo muku ne da tarihin General Murtala Muhammad. Dan haka mu je cikin shirin. An haifi General Murtala Muhammad ranar 8 ga watan Nuwambar shekarar 1938 a garin Kano. Ya yi karatu a kwalejin Barewa da ke Zaria. A shekarar 1959 ne ya shiga aikin soji, inda ya yi karatu a makarantar sojoji ta Royal Military Academy ta Sandhurst da ke Birtaniya. General Murtala ya samu mukamin Lieutenant a shekarar 1961, gabanin komawarsa Najeriya a shekarar 1962. Ya je rangadin aiki a ƙasar Congo a matsayin wani wakilin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 1964 ne aka bashi mukamin manjo na wucin gadi, bayan da aka bashi ragamar kula da sashen sadarwa a hedkwatar rundunar soji ta Kaduna. General Murtala ya koma Lagos, inda ya zauna tare da kawunsa Alhaji Inuwa, wanda a lokacin da aka bashi ministan tsaro, kuma ya kasance a can har tsawon lokacin da aka yi juyin mulki na farko a shekarar 1966. Shugaban ƙasa Manjo General Agunyi Ironsi ya ƙara masa girma zuwa Lieutenant Colonel, ko da yake shi ma na wucin gadi ne, a watan Afrilun shekarar 1966. Bayan juyin mulki na farko, sau uku General Murtala ke neman haɗa kan sojojin Arewa da ke Lagos domin a juyin mulki a karo na biyu. Sai dai wannan yunkurin bai yi nasara ba, a bisa harbe wasu sojoji da aka yi a Abeokuta. A wannan lokacin General Murtala ya jagoranci rundunar sojin da suka murkushe sojojin Biafra, tare da kawo ƙarshen yakin basasar baki ɗaya, kamar yadda ya ba da sanarwa a ranar 21 ga watan Satumbar shekarar 1967. Yana matsayin birgediya ne sojojin da suka juyin mulki na uku a Najeriya suka naɗa Murtala a matsayin shugaban ƙasa, inda a watan Janairun shekarar 1976 aka ƙara masa girma zuwa janar mai anini hudu, wato ƙololuwa kenan. Har ila yau a wannan lokacin ne General Murtala ya ƙirƙiro da sabbin jihohi har guda 7. Ya kuma bayyana buƙatar mayar da babban birnin Najeriya zuwa Abuja, da kuma alƙawarin miƙa mulki ga fararen hula a shekarar 1979. To da ke masu iya magana kan ce kana naka ne Allah na nashi, a ranar 13 ga watan Fabrairu sojoji ƙarƙashin jagorancin Dimka suka yi yunƙurin kifar da gwamnatinsa, yunƙurin da bai yi nasara ba, illa dai kashe-kashe da aka yi, inda suka buɗe wa motar General Murtala Ramat wuta a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa ofis. Bayan mutuwarsa ne aka naɗa mataimakinsa Obasanjo a matsayin shugaban ƙasa. To jama'a, wannan shine ɗan taƙaitaccen tarihin General Murtala Muhammad. Don haka mu kasance tare da ku a wani shirin. Mun gode.